السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي الأعزاء الكرام. ban san ko ka sani ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin alfahari na kuma abin koyi na a koda yaushe, kuma na san shi kai ma abin koyin ka ne, kuma ke ma abin koyin ki ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abin alfaharin ki ne. Manzon Allah yake faɗi cewa ni ne addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi, Khalilur Rahman, cewa Allah ka tasa daga cikin zurriya na, cikin tsatso na annabi. Ya manzo Allah ce ni ne wannan addu'ar. Allah ya amsa ma Annabi Ibrahim alaihi salam addu'arsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne dai bisharar da Annabi Isa alaihi salam yayi, cewa akwai wani annabi zai zo bayana, sunan shi Ahmad. Idan kana daga cikin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya ba na faɗa ba, idan kina daga cikin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya ba na faɗa ba, ina so ki rubuta ko ka rubuta sallallahu alaihi wasallama a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.